girman Allah, baya sanin yadda za a bautata ma Allah sai ta wace hanya, sai ta hanyar annabinsa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To mutum bayan ya tabbatar da haka sannan kuma yayi biyayya ga dukkanin abin da ya ji an ce annabi Muhammad ya faɗa haka, annabi Muhammad ya ce a yi kaza, annabi Muhammad ya ce kada a yi kaza, to mutum dole ne sai ya ba da gaskiya da haka. Sannan zai kasance ya ba da gaskiya da annabi Muhammad nan. To amma ba mutum ya kasance shi mai tutiya ne da san annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to amma daga baya sai a ga cin dunduniya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaƙi yake da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake. Ya ake cin dunduniyar tashi, ya ake yakar shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya sanya soyuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin ciki ne kawai, cikin falalan cikin shi, kun gane ko? Cikin rami na cikin shin kawai zai sa, saboda ai rami na ciki ai ta nan magana ke hitowa kawai ko? Duk maganar da mutum yake hiddowa ai yana fiddotan ne daga cikin cikin shi. To sai ya kasance san da mutum yake ma manzon Allah yana mai wannan soyayya ce kawai ya aje ta cikin ciki, bai aje ta a cikin zuciya ba. To sai a ga ta fage daban zai furta da baki yana son annabi Muhammad, to amma ayyukansa da yake yi wannan na nuna ƙiyayya ne ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? In wani umarni zai bada, in wata koyarwa ce zai, to za a ga ta sha bamban da koyarwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To duk irin wannan ba masoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bane, wannan maƙiyi ne na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin dukkanin wanda zai kirkiri wani abu daban out of wanda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, kun gane ko? Wanda ba umarnin manzan Allah bane, ba hani bane na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bane, ya kirkiri wani abu nashi na daban, to wallahi duk yadda mutum zai hakikance da shi masoyin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne, wallahi makiyin shi. Don haka dole ne al'umma su bude ido, su falka, su gane girman annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su fara gane wane ne annabi Muhammad. Shin annabi Muhammad da me ya zo, sannan kuma wa'anna abubuwa ne ya yi umarni da su, wa'anna abubuwa ne ya yi hani da su. Dole ne mutum sai ya yi haka. Shi yasa ake son ko da wani lokaci mutum ya kasance ya miƙe, ya tashi tsaye wajen neman ilimi na sanin Allah. Abu na farko kenan, saboda ina son mu ɗan yi ‘yan abubuwan ko da guda biyar ne daga cikin hanyoyin, in Allah ya yarda kafin lokaci ya bunga. Abu na biyu, daga cikin hanyar da ake samun kusanci a wurin Allah maɗaukakin sarki bayan mutum ya ba da gaskiya da Allah, to abu na biyu, mutum ya saƙa ma zuciyarsu tsoron Allah maɗaukakin sarki, shine khawfu liqa'a rabbih. Mutum ya saƙa ma zuciyarshi tsoron haɗuwa da ubangijin nashi, domin mutum zai tabbatar da cewa bayan wannan rayuwai wadda yake gani ta duniya, akwai kuma rayuwa wadda za a yi ta sarmadan har abadan abada, rayuwar ba za ta ƙare ba, wanda mutum kowaye a nan duniya ya san rayuwar da yake wallahi sai ta ƙare. To bayan ta ƙare ya san akwai wata rayuwa. To haɗuwa da Allah ɗin, mutum ya saƙa ma zuciyar shi tsoron haɗuwa da Ubangijin, duk yadda yake ganin yana kyautatawa. To wannan ma saƙa ma zuciya tsoron Allah, wannan ma yana daga cikin abin da ke sa mutum ya samu kusanci a wurin Ubangiji. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce wa amma mana khafa maƙama rabbihi wa nahan nafsa anil hawa, sai ya ce mi fa innal jannata hiyal ma'awa. Dukkanin
wanda ya ji tsoron haɗuwa da ubangijinsa ga ya fa yana kyautatawa yana kyautata ibada tsakanin shi da ubangiji amma yana jin tsoron haɗuwa da ubangijin nashi saboda bai san yadda za a haɗu da shi ba. Shi yasa ko da wani lokaci abin da ake sa rai ya kasance bainal khawfi war raja, ya kasance kana tsoron haɗuwa da ubangijinka saboda mi, saboda ka san akwai ukuba wadda za ka iya haɗuwa da ita, saboda mi, saboda ka san kai mai laifi ne, babu wanda zai iya cewa ya tsarkake kai ne da aikata zunubi kowaye. Kun gane ku? Saboda mi, saboda hadisul qudsi in za ku ɗauko hadisin Abi Dharr al-Ghaffari wanda Allah madaukakin sarki da kansa yake cewa ya ibadi kullukum tukhdi'una bil-layli wan-nahar wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum. Yake cewa ya ku bayina dukkaninku masu aikata laifuffuka ne dare da rana, ni kuma fa yace ni kuma mai gafarta zunubi ne dukkanai, dan haka ku yi ta neman gafara gare ni ta zunubanku ni kuma zan ta gafarta muku. To kun ga dole ne mutum sai ya kasance a cikin wannan halin bainal khawfi war raja. To dan haka dukkanin wanda ya kasance yana jin tsoron haduwa da ubangijinsa, kun gane ko, amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa, sannan kuma nan rayuwa ta duniya dole abin da ake so ka hana zuciyarka san dukkanin abin da take so. Ita zuciya wasu lokutan mafi yawa tana halarto marai abubuwan da ba na daidai ba, to kai ya kasance ka yaƙi zuciyarka, saboda mutum in ya auna zuciya zai ga zuciya ƙwara ɗaya ce, amma ita kanta zuciya ƙwara ɗayan ta kalkasu, saboda akwai annafsul mutma'inna ko, akwai zuciya wadda natsatsa ce ita, kun gane ko, cikin zukata na mutum ƙwara ɗaya ce, amma akwai annafsul mutma'inna. Sannan mi akwai annafsul ammaratu bisu, wadda ita wannan zuciyai ko da wani lokaci umurtan mutum take ya rika aikata aiki na banza. Kun gane ku? To abin da ake so mutum ya hana zuciya ta duk sadda ta halarto mai kai ya aikata kaza wanda ba na daidai ba ne, to ya hana ran shi, ya hana zuciyar shi san wannan abin, balle ma har ya je ya aikata shi. To duk wanda ya kasance a bisa wannan hagen yana tsoron haduwa da ubangijin shi, ya hana zuciyar shi aikata duk wani abin da take so, to wannan Allah madaukakin sarki ya ce fa innal jannata hiyal ma'awa. To abin da ke bin wannan, wa amma man baga, to duk wanda ya ɗagawa fa ya yi girman kai, ya kasance shi mai izza ne, mai girman kai ne, mai jiji da kai ne a rayuwa ta yi, wa asarar hayatar duniya, sannan shi rayuwar shi ta duniya kawai ya zaba, bai kasance zahiri ba ne shi ga rayuwar shi, saboda zahiri shi ne wanda ke hana zuciyar shi aikata dukkanin abin da ita zuciyar take so. Bai kasance shi zahiri ba ne, ya kasance mai ɗagawa ne, ya zaɓi rayuwar ta duniya akan akan ta lahira. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce mi fa innal jahima wa amma man baga wa athara al hayata dunya fa innal jahima hiya al ma'wa. To dan haka babban abin da ake son mutum wannan ayi ta kasance madubi ne gare mu ga rayuwar mu. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Wa amma man baga wa athara al hayata dunya fa innal jahima hiya al ma'wa. Wanda wuta ta jahim, kun ga duk wanda ya kasance a bisa wannan hagen, wallahi wuta zai shiga ta dindindin, ba ma jahannama za a sa shi ba, jahim za a sanya shi. Dukkaninka wanda ya wuce wuta ta jahannama, to wannan ana kaddara mai dawama a cikin wuta. Kun gane ko? Ba kaddara dawama ta magana ta larabawa ba, ai kun ga jahannama ma ana cewa khalidina fiha abadan ko? Wannan ana yin magana ne dangane da ɗabi'a ta larabawa. Ɗabi'a ta larabawa dukkanin abin da za a ja lokaci kan shi suna kiran shi da abadan. Kun gane ko? Suna ɗora wannan kalmai. Allah maɗaukakin sarki ya saukar da alƙur'ani da yaran su larabawan, shi yasa wata magana ake ɗorawa da maganar tasu. Amma ita jahannama akwai lokacin da za a fidda kowa daga cikin ta ƙarƙab, ya kasance 'yan aljanna suna cikin aljanna za su ji ƙarar bugawa ƙyaure na wuta. Kun gane ko? Saboda mi? Saboda har su rika tambaya menene a ce wuta ce, ƙyawaran wuta ne, an fidda kowa waɗanda ke cikinta. Kun gane ko?
za mu dakata a nan akan abu na biyu wanda idan Allah ya kai mu sati mai zuwa da izinin Allah za mu fara da wuri yadda ya kasance mu samu koda matakai guda 10 ne wanda za mu raƙa ga rayuwarmu wanda za mu kusanci da ubangijinmu yadda za mu haɗu da shi salan alin ba tare da mun haɗu da wasu matsaloli ba. Yana roƙon Allah madaukakin sarki akan waɗannan abubuwa da muka faɗa, Allah madaukakin sarki ya sa mu riƙa sannan kuma mu sanya su a aikace. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya mu jagoranci ga rayuwarmu, abinda muke iyawa Allah ya ƙara ƙarfafa mu a kai, wanda kuma ba mu iyawa Allah madaukakin sarki ya yi mu jagoranci a kansa. Allah madaukakin sarki ya fidda mu a cikin ƙangin da muke ciki, wanda duk da alaman muna ganin sauki, Allah ya ƙara kawo mu saukin ta kowane bangare. Allah ya tabbatar mu da alkhairi a duk inda muka kasance. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.